da ta ga dama. Ka zo ka gama takura mana a waje, ka je mata ka ta takure mana kai. Haka ne mana, ba haka suke ba su ta yi mutane azaba a waje, sun zama mutane karfan kafa. Amma yar yarinya karama ya aura yar 17 18 ita take gigita shi, tana masa waya zai tashi daga ofis ya ce kai ina fada uzuri ana nema na a gida zan tafi gida, kuma yarinya ce karama ya shekara 17 kuma wallahi dole ya je. Allah mai hikima ya daure wanda ya daure, ya makale albashi wanda ya ga dama, ya tura an kashe wanda aka kashe, ya kafa dokar da ya ga dama, ya tura sojoji da 'yan sanda sun yi mutane wulakanci, ya shiga gida kuma ya cire hula da riga, wata yarinya tana sarrafa shi tana jujjuya shi. Ko da ke barin bari wannan sirri ne na cikin gida, saboda waɗannan mutanen ba kirki ba ne da su za su yi ta yi muku dariya. Ai kun taba jin kissa Shehu Jaha ko? Shehu Jaha wani babban malami ne, na taba ba ku kissarsa. Gaba ɗaya ya rufe kofa a ƙasarsa gaba ɗaya. In ya zo ya zauna mutane ne dubban dubata kawai, kowa ya shiru kawai jinsa yake yi kawai. Shiru. Saboda Allah ya ba shi kwarjini, ya ba shi girma, ga tsoronsa da ake ji ga kaza. Matarsa ta ga yadda ake sauraronsa ake ilimi, ta ce yanzu wannan mutumin shi ne aka saurare shi haka? Da Allah zai kawo ku gida ku ga yadda nake yi da shi. Da za ku gane wai. Wata ran wani almajirinsa ya ce shi kan sai ya gwada ya gani, ya haɗa baki da matar amaryar. Ta ce to ka ɗan makale a nan, in ya aiko ka tsaya a nan soro haka zauren ƙofar gida ka ɓuya. Sai ga Shehu Jaha ya gama, almajirai sun rako shi da babbar riga da rawani da komai da littattafai, ya ce ajiye littattafai a zauren ƙofar gida zai shiga gida. Yana zuwa gida amarya ta fito ta hango shi daga nan, ta ce sanda zuwa. Ya ce a'a yau kuma? Ta ce cire rigar daga nan. Ya ce to yau haka za a yi? Shehu Jaha ya cire, ta ce cire rawanin. Shehu Jaha ya ce tun daga nan kafin a shiga ɗaki? Shehu Jaha ya cire rawani. Ta ce ina so ne ka rinka zuwa min haka, ina kana haka kana haka kana haka. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi da kuskure Allah ya mana afuwa, Allah ya sa mu cika da imani. Wa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta